man jikina, da kun ji labarina za ku san naiwa kaina. Mun kai tsawon shekara 3 ni da ita Rahina, ni dai ɗan Kano ne ita kuma 'yar Kaduna. Soyayya muka fara, aranmu babu illa, kamar da wasa haɗuwar mu Facebook sai soyayya. Ta bani nambar ta, ina so na kira waya, yarda muke yin waya kai ka san ba ƙarya. Mun shaku da junanmu da ni da ita masoyiya, dandanan muka saba ba mu san miyo rabuwa. Wata rana muna yin waya na ce mata zan zo Kaduna, zan zo yin ziyara da fatan za mu gana. Sai na ji ta na yin murna, hakika ta na suna, amma soyayya ta na san ta fi ta Rahina. In ma na faɗa mata sai ta ce na yi shiru, kowa kansa ya sani abin bai gwani sha'awa. Na gama yin shiri na har ma na hau hanya, sai bayan na sauka na kira wata a waya. Ta ban adireshin ta na ce mata to na shirya. Bayan mun haɗu ne da ni da ita masoyiya, hakika kyakkyawa ce, nai kamar ma na zauce, tunani na duk ta sace. Bayan mun shiga gidansu ni da ita, ta kirawo 'yan gidansu mun gaisa kun ji ta. Gaskiya a gare ta da tarbiyya na fuskanta, ni da na yi shiru na ganin ikon Allah. Mun samu awanni muna ta hirar soyayya, idan na ce zan yi tafiya sai na ga duk ta sauya. Ni kuma a cikin raina na ganin nisan hanya, ba mu san miyo rabuwa, so da kauna mun kulla. Ta rago ni har titi Rahina, ni na san ki, kalmar da na ce a gare ta ta karshe Allah sarki. Yau ni na yi budurwa na zamo tamkar zaki, a fagen so da kauna na zamo maɗan sarki. Kun ji ikon Allah, na baro garin Kedi, da na kira na tun a hanya da na san jin muryata. Na dawowa gida nan take na kira ta, sai na ce mata mai suna na baki rayuwata. Abokanai na suka ce Shamsu kai yi sa'a, a soyayya ka dace, ka zamo tamkar zaki. Wata rana muna waya Rahina ta yi mun magana, wai iyayenta sun ce na turo iyayena domin ayo maganar aure na da ita Rahina. Hankali na ya tashi, saka nake a cikin raina, domin kuwa banda komai balle a ce na yi aure. Sai na fara zargin kaina kamar mutum mai yaudara, domin kuwa kalaman kauna akan ta duk ni na tsara. Sai na ga ta ɗauke ni mutum ne ma yaudari, zana so ku yi adalci 'yan uwa in kun duba, babu me yi sai Allah, shi yake yayi matsala. Tun daga nan na yanke shawara a cikin raina, na daina soyayya tun akan ta Rahina. Na tausayin Rahina a can cikin zuciya.
zuciya na zana soki fahimtan idan sako ya zo gunki. Rashin kuɗi a gare ni rashi na shi yasa ni zan barki, banda niyyar cutarki har a zuci ina san ki. Allahu shi ne abin roko, a gare shi na kai ku.